banda kamar ki cikin su mazaji ke ce zaki me haka za a yi rayuwa na cire hanzari na daɗa marmari na yi shigar wuri ta shiga zuciya ta bi ta jijiya gani da zuciya bani da dukiya gani da juriya an mini ɗan hali na bi da tubale cuta ga dale yarda magani yarda magani bashi da kyan gani duba gidan wani yayi madindini duba zaman wasu suna ta yin musu in aka ja na ja dole na bar musu gaji da hankali gaji da tarbiya kina da ilimi gaji da kwalliya ki zo mu je gida ki duba dan guda na yi kamar ko da kai ne ai ba sai da hannu ba da kai nan ne